Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To a yau bidiyon mu za mu yi shi ne dangane da yadda mutum zai create na phantom wallet. Da akwai mutane da dama da suke cin min ta private suna yin magana kan cewa sai da cewa su sababbi ne akan harkar cryptocurrency, amma na san da cewa mutane da yawa sun iya, waɗanda suka ɗan kwambiyo a cikin harkar. To shine na ce to ya dace na zauna na yi bidiyon da yan uwa su amfana. Idan wannan ne farkon mutum zuwa wannan channel namu mai albarka, muna buƙata da Allah da kuma roƙon mutum muna haɗa hannu biyu da kai muna subscribe don ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku bidiyo irin waɗannan. Insha Allah babu wani abu da yake da muhimmanci wanda mutum ba zai samu a kan wannan channel namu mai albarka ba. Da haka za mu shiga a cikin bidiyon namu don na nuna yadda mutum zai create da shi wannan phantom wallet ɗin. Da farko dai ga phantom wallet ɗin mu nan, ga shi nan za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za mu jira ya buɗe haka. Da yake ni ina da phantom wallet ɗin amma na yi log out ɗin shi don na nuna ma 'yan uwa waɗanda ba su taɓa buɗewa ba yadda za su yi. To fuska ta biyu da zai kawo ka shi ne zai nuna maka nan. To tun da mu abin nan za mu yi sai mu yi creating na wallet. Ga shi nan wajen da aka ce create wallet. In kana da kuma shi already, dama da akwai passphrase ɗin da za su baka, kai kuma sai ka taɓa nan wanda yake da shi zai taɓa I already have a wallet, sai ka saka passphrase ɗinka. Amma mu da yake ba shi bane a gabanmu, za mu creating ɗin sabo ne, to za mu taɓa wannan gashi create wallet. To idan ka taɓa create wallet nan zai buɗe maka haka, use device authentication. Idan wayarka tana da thumbprint to za ka iya saka shi, sai ka dinga amfani da hannunka wajen buɗewa bayan ka gama setting na komai. To ni ina da shi sai in ce to bari in buɗe shi haka. Ga shi nan sai authenticating ɗin ina, sai ka ce next. Ga shi nan inda aka ce next. To gabaki ɗaya ga sunan waɗannan, ga sunan number one raw, ga sunan habit. Dan ni da yake ba wani amfani da ina da yi da in showing na, za ka iya buɗe wallet fiye da nawa ma. To sai kai copy ɗinsu, za ka paper, za ka yi copy ɗinsu ko kuma kai copy ɗinsu ta nan wanga chatbot ɗin, clipboard ɗin. Idan kai copy ɗinsu sai ka suka ɓoye kuma ka ajiye su wajen da ba za su samu matsala ba, domin idan suka ɓace su ne security code ɗinka. Idan ka canza waya dole duniya sai ka saka su, ka jera su ɗaya bayan ɗaya. To a haka nake ba da shawara kowa ya rubuta su ya ajiye saboda matuƙar muhimmancin su. Duk abin da ka ajiye a cikin wallet ɗin, in dai kana da waɗannan kalmomi guda 12 ɗin, to za ka dawo ka same su kuma menene ka ajiye a cikin wannan wallet ɗin. Amma instead of haka nan kuma idan ka yi wasa wannan abin ya wuce, wai ka rasa waɗannan ko miliyan nawa ka saka a cikin wannan wallet naka, to ka riga ka yi da hasarar su, sai Allah shi kiyaye mu da hasara. Da haka nake ba da shawara, ko kuma in ce umarni ne ma, ai ba ma shawara ba, da mutum ya gaggauta rubuta su ya ajiye a wani wuri wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kuma idan kana da email sai ka sake copy ka koma ka ajiye su a cikin drop na email ɗinka, wanda ko da ka koma shiga insha Allah sai ka ɗan rubuta sai ka ce phantom wallet pass. Allah sani an fahimce ni. Ga shi nan sai in ce misali na copy haka, sai in ce okay, I saved it somewhere. Sai ka taɓa shi, sai ka ce yes. Idan ka taɓa shi zai ci gaba da running kamar haka yadda kuka gani nan. Bayan ya gama running, to fuska ta gaba da zai buɗe mana shine nan. Ga shi nan well done, you are now fully enjoy your wallet. Yanzu kana da damar da za ka amfani da wallet ɗinka, sai ka ce I agree the terms. Ga shi nan wajen column ɗin ga I agree the terms of service, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa sai ka ce get started, ka fara. To sai ka authenticate na hannunka. Idan kuma ka bata da shi shikenan, kuma ba wata matsala ba ce. Yanzu shikenan mun gama da buɗe wallet ɗin namu na phantom. Za ka iya ci gaba da amfani da shi har zuwa kowane lokaci. Yanzu wallet ɗinmu na phantom wallet ya riga da ya gama buɗewa.
shikenan. Nan wajen receipt na in za a turo maka da Solana, nan kuma wajen buy na in ma Solana za ka sayi, nan kuma wajen sending na in kana da shi za ka tura ma wani, nan Ethereum na da kuma market. Idan ka san dai sauran wallet suke haka shi ma yake. A nan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naku har koyaushe Abubakar Designer.